zama mahaifina ne a kaddara. Ba yadda na iya ka zama mahaifina a kaddara, amma ba kai ya cancanta ka zama mahaifina ba. Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce daga dukkan ramna bani adam alal alimi, dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki, wallahi da yau da na ya gaki inda baki taba zamanin zan ya gaki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare bane ba shashasha bane, na san abin da nake ko babu sharadin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah ubangiji ya halitta, kuma kina da kima kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan ga miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke aka yi cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki rika min irin wannan abin da kike min ba za ta yi. Yanzu kin gama? Na gama. Shekaran jiya na yi dare ka rufe min kofa, sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare, kada ka rufe min kofa. Idan kuma ka rufe min kofa, duk abin da ya faru kai ka jawo. Dama malam wata magana na zo maka da shi, ina son mu dan keɓe. Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk zamu magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji
ko kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba kuma nan akwai wasu kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son zaki gane da shi din yanzu anan? Shikenan ma ba shi kawai. Ina fatan wata rana insha Allah Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya. To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko. Domin sanarwa Allah din da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ƴaƴansa ya zama ƴaƴan nan mata ne, kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ƴaƴansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji kwaya ɗaya ko ƴa mace ko kuma ƴaƴa mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar musulunci. Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji, wallahi ni nayi niyyar ci miki mutunci, don haka ki kiyaye. Ka ganka wallahi ka fita a harkata, ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai naga mahaifina ne. Ina ruwanka da harkar mu, dama sa ido ne yake kaka kofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka dawo. Rima, lokaci yayi da zan yi miki so da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da bukatar in gaya miki. Ba daidai bane a ce a cikin gida irin wannan kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce aka wannan munzalin ba ya miki aure ba, wannan ba daidai bane. Baba kenan ko kuma in ce malam, kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, dan ban sa lokaci ba. Karima, anya Karima ni na haife ki. Malam kenan, wannan ai tambayar ka ce, kanka zaka tambaya ko kuma ka bari in umma ta dawo ku tambayi juna. Gaskiya ne,
ba ke kamata in wannan tambayar ba, uwarki ya kamata in wannan tambayar kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi su matallahi ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne. To, sadaqallahul azim. Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa? Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tunda nake da shi, ban taba ganin sa a cikin farin ciki ba. Saboda wannan matsiya ce yarinyar. Ta yaya zaka samar wa da malam farin ciki bayan ya dade yana fama da bakin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin bakin ciki, yini yake da kwana da wannan bakin cikin. Kai wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya zaka samar wa malam farin ciki daga cikin bakin cikin da ya dade yana ciki? Habibu, tafiya zaka yi bayan baka bani cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
yata na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki, ba haka bane? Haka ne, amma ta yaya aka yi ka sani? Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na, domin daman al'ada ta ce duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren, sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki, ki janye irin abin da kike wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata. Domin ni ubanki ni ne baki ganin mutunci na, ni ne baki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike mun wulakanci kowane iri a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin dar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina. Kamar ya baba? Ta yaya mafarki zai zama gaskiya? Mafarki ai ba zai taba zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya bane, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya bane, ba zai faru ba. Abinda isa baki fahimci abinda na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce. Baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shedani, ya gaya mana abinda zamu yi idan mun yi mafarki irin na shedan, ya gaya mana irin kalmomin da zamu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda ake da shi, domin wanda ake da shi inda an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi, na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawaye ki akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sulat tafiya lahira, sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sulaki a banza za a kashe. Mai sawu shi zai yi ba. ce mata ƙaunar maki rikici kuma farko na sitatar maki. Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka, shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata? Malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin bakin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka, ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai baran kashe ta. Ka kuskure,
dalili na farko, tunda ubangiji na ya halicce ni ya rubuta min dukkanin irin kaddarar da za ta same ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baki ɗaya da Allah ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ta take mu, ba don komai ba, saboda ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa da matarsa da yake aure za a jarrabe shi, wani in an tashi jarrabarsa da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi, wani in an tashi jarrabarsa da abokinsa ko makocinsa za a jarrabe shi. To ni idan ta wajen raba kenan, shi yasa na haƙura, na kuma tabbata har ga Allah tunda na jure wa masifar ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba, abin da ka karanta wanda ya kashe rai kwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne ga baki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufata ka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu. Malam a yi haƙuri. A komai wallahi. A komai. Bari mu koma. Ya kamata ki sabko daga kan manufofinki. Wai ma ni me laifi na? Inda na san hakan, taimakon ki zai kasance min. Wallahi da ban taimake ki. Wallahi akwai matsala. Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala. Domin ci gaba da kallon wannan shiri na igiyar ƙasa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media TV. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango so ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hudanmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka. Lafiya kalau.
abokina sarkin aiki. Yaushe a gari? Alhamdulillah yau na sauko. Yau ka sauka? Wannan na shiga gida aka ce min baka na. Kai amma wallahi abokina na ji daɗin ganin saboda ina tare da matsala wallahi. Iko wallahi Allah matsalar Indo saboda su nake mu samu maguri mu dan samu mu tattauna. A'a. To dama abokina na dawo kenan. Na shiga gida aka ce min baka nan kana gona. Ce okay to bari in zo kawai in duba ka a gonan. Ina nan wallahi. Kai gaskiya abokina sai mun je mun samu rimin zauna saboda birni harkokin birni sun yi abubuwan ba a cewa komai. Yanzu inda haka za ta ma kuma? To ya za a yi. To Allah ya sauke mu je mu samu mu tattauna abokina ko? Okay ba wani abu. To abokina sai hakuri fa. Kafin matan nan yanzu wa abokina ina jin ka kace in zo mu zauna me yake faruwa ne kai dai abin da ya ba a cewa komai a'a wannan soyayyar da ka sani muna yi da Indo duk ta canja yanzu Indo ce in ta kai ta kana je gida turawa kiranta in ta fito kunkuni take min ni na rasa me yake faruwa na rasa ya zan bullo da wannan al'amara a'a haba abokina me ya zafi haka kaga kai hakuri kai a tunaninka idan har ka ce ka hakura da Indo to wace yarinya zaka so sannan ina mai baka hakuri akan wannan abun da yake faruwa kaga Indo fakilla tana gwada ka ne ta ga yanayin sun da kake mata ni dai abin da nake so da kai kayi hakuri a tunaninka yanzu a duk fadin garin nan Indo tana da wanda ya kai da gare ka ai kaga babu shi shawaran da nake baka wannan ba abun bata rai bane ko ta da hankali a'a kai hakuri abokina sai ka ce ba kai ba haba abokina gaskiya abokina na ji daɗi da wannan bayanin naka shi isa bana so ka dinga nesa kusa da ni saboda irin ku a tattare da ni gaskiya ina yawan jin daɗi saboda ba da yawan shawara yadda ta dace dan ni da hanna yanke ma tunanin ma in raba da ita to ka gani dai kai hakuri kabir na Indo wallahi abokina har na ji daɗi kai kadai na Indo har na ji daɗi wallahi to yayi abokina da Allah ka saki zuciyanka wannan ba wani abun tada hankali bane yanzu kaga ya kamata mu je gida a dan kawo mana ruwa da abinci mu dan samu mu ci ko to ba matsala karko shine a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki ya ma abuciyar zuciyata. Ina fatan kina lafiya. Ashe ka da? Na dawo masoyiyata. Ya fi umma ya kowa da kowa. Ana kalau ko? Allah ya kowa lafiya kana. To ya bin nan? Birni lafiya. Kalau mun gode Allah. To hannu fa. Saude, ni kam ina so in tambaye ki. Ina jin ka aba kauna. Wai kuwa me yake faruwa tsakanin Kabiru da Indo? Wallahi ni ma ban sani ba. Komai da nake kawarta ba kowane abu nata take faɗa min ba. Ka san fasirin ciki sai hanji. To Allah ya kyauta. Ni kuwa Saude tsakanina da ke mutu ka raba takalmin kaza. Saude ni kuwa na san ba wanda zai shiga tsakanina da ke domin soyayyar mu ni da ke amana ce. Insha Allah ba wanda zai raba ni da kai. Kai nawa ne har abada. Allah ya kaddara. Ƙawata kenan kice ke shigo ke ma makaranta. Afnan ashe ke mai wadariya ce? Kamariya. Dalla dakata. Ai bakin ku ɗaya munafuka. Yanzu na shigo makarantar nan aka tare ni aka ce mun kun ciwa yara mutunci. Har da cewa wai rigar su bata wuce 25 ba. Me haka? Ko dan kina ganin mahaifinki yana da kuɗi. Ya buɗa miki kina abun da kike so da kuɗi shi yasa zaki dinga wulakanta mutane to shi yayi rayuwa ba kyau irin. Dakata. Har kin kai matsayin da zaki hada idan ki da nawa ana kira
lallai ma Khadija zai kiya da sai ina daga miki kafa ne kawai amma na fahimta ba kya ganewa to Khadija zan shata miki layi tsakanina da ke idan ba za ki dinga sanin kalaman da za ki dinga su daga bakin ki ba idan marasa amfani ne ko marasa ma'ana da ki rike kalamai ba na bukatar su kada ki sake faɗa min ko in shata miki layi tsakanina da ke saboda kin san wace ce a ke kuma saboda ba za ki iya gaya mata gaskiya ba kina tare da ita saboda ana siya miki kayan kwalliya in sun kare an ko ana miki idan baki da kuɗi haka za ku kare wallahi tallahi ba za ta gaya miki sha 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 shu dai Malam me haka ne? Ko baka gani ne bige ni fa kai? Dama baka san neman ka nake yi ba. Menene tsakaninka da Indo? Dama ku wannan gayin birnin haka kuke. Daga kun zo gari kun ga mutum da budurwarsa ku dinga nema ku yi masa sanacin. Wallahi bari ka ji in gaya maka akuyar ka take yayi ramata. Dan ni a garin nan ba kan wallasa bane. Tun lokacin da muka ƙara arangama da kai ina iya bige ka da wannan abar wallahi. To da kake tambaya ta me haɗi na da Indo idan ta faɗa ma akwai wani abu tsakani na da ita ne ni Indo kanwata na ɗauke ta kuma bayan hirar mutunci babu abin da muke yi Indo ko ta faɗa maka wani abu akai na ban sani ba waye sani ai na san na ga take taken ka ne ni dai gaya ma nake yi ka kiyayi Indo ta dan kabici dan kabi kuma na Indo ne to yanzu da kake kikirarin zaka bige ni da wannan abar ai zaka iya bari sai har ka gana aikata wani abu da zaka iya mun hukunci da har kake nuna ni cewa zaka iya bige ni da wannan abu a matsayinka na musulmi irin wayannan kalaman bai kamata su ringa fitowa daga bakinka ba haka ni ka ga ma tafiya ta to ka sani tun lokacin da muka ƙara arba da kai irin wannan wallahi karan battar ba zai kyau ba Allah kawata. Saude? Sannu da zuwa. Daka kike yi? Wallahi daka nake bari samu miki abin zama mu zauna ko? Ba zama zan yi ba. Ko yana ga kwana biyu dukkin canza. Jikinki yayi sanyi. Lafiya ke kuwa? Ke dai bari kawana. Wallahi kwana biyun nan na kamu da son wani yayan kawana yayan Munir ne. Abinda kika ji na faɗa. Wallahi ina mutuwan son yayan Muniru. To shi kuma Kabirun fa? Waye kuma Kabiru? A'a Saude. Faki mai haka. An fa kusan bai kunku da ke da Kabirin kuma yanzu ki juya mai baya ni fa kin ga yanda nake kaunar yayan Maniru a cikin zuciya na ko babu abin da bazan iya yi ba duniya nan saboda shi a'a Saude to ni ba na son shi wanda nake so shi ya shiga zuciya na wanda shi ake to dama na ce ayi da ke ne ki je ki auri Kabiru idan kina son shi amma kowane irin abu ne zan iya yi akan Maniru saboda ina son shi ba wanda ya isa ya raba ni da shi kin ga ma tafiya ta idan kin ga dama ki aure shi Allah nake mu ebi wannan je gida in wanka dan yau saurayi na zai zo mu sha soyayya balle ya kankane so fassarar binne
waye za ya tattone Dalla ni za ku ɗauri wannan ku ɗauka ba zai ɗau asara ba nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta wanda shi ake kora da Kabiru na magana da tsiya da maketa dan Allah Kabiru kai haƙuri na san wannan ba wani abu bane kawai ka zo gida ka same ta wataƙila ma wanka za ta yi maka ta maka kwalliya ku sha zance da ita shikenan ba matsala ni na san cewa Indo ta Kabir ce Kabir kuma na Indo ne ba matsala sai an jima Na'am, Manir. Dama gobe ne in Allah ya kai mu ko jibi nake so zan koma makaranta saboda hutun namu ya ƙare. Haka da wuri? Wallahi ina aikin san abun ne ba jira da sun kira dole sai an dawo. Ni ban san yanayin hutun naku ba. To sai kanwa ka ta wanke maka kayanka da wuri ta zuba maka akwati. Allah ya taimaka. Gaskiya ya zami kiwarka har zaka koma da wuri haka? To ya na iya Fadima, kin san ɗalibi ba shi da lokacin kansa har sai ya kammala karatunsa. Sannan zan samu nutsuwa. To Allah ya bamu nasara. Amin. To na bara an tashi in fita wajen su Sani. Ki ji fa inna har ya zai koma da wuri haka? Amu. Lokacin komawarsa yayi, ya zai haka zai tafi. Allah ya kai shi lafiya. To amu.